safiyar za a ji cewa ma'aikatar lafiya ta Amurka ta ce gwajin da aka yi wa ɗaya daga cikin fasinjoji 'yan ƙasar ta 17 da aka kwaso daga jirgin ruwan nan da aka samu ɓarkewar cutar hantavirus ya nuna cewa yana ɗauke da cutar. Shugaba Trump ya yi watsi da martanin shawarwari ko bukatun da Iran ta gabatar a kan na Amurka waɗanda za a shirya tattauna zaman lafiya a kansu. A Najeriya, wato jam'iyyar hamayya ta ADC ta zargi shugaba Tinubu da jam'iyyarsa ta APC da hannu wajen kafa jam'iyyar NDC da nufin raba kan masu jefa ƙuri'a ga jam'iyyun hamayya. Gwamnati ce ta kawo wannan jam'iyya domin ta kawo rabuwar kai a cikin jam'iyyun adawa da suke Najeriya. Babu wata alaƙa tsakanin jam'iyyar NDC da jam'iyyar APC. Kai akwai wata jam'iyya da za a ce an kafa ta a Najeriya da 'yan adawan nan ba za su ce jam'iyyar APC. To can ma dai a jamhuriyar Nijar wata ce mai kama da wannan inda samar da wata kungiya ta 'yan kasar mazauna turai ya haifar da cece kuce saboda zargin hakan a matsayin wani yunkuri na yaki da manufofin kungiyar kasashen IES, Nijar, Mali da Burkina Faso. Turawa ne suka rubuta musu laccar da za su rubuta don su ma IES kishiya. To ba su ba ko turawan ba su isa ba saboda shugabannin IES shugabanni ne wanda duk abin da suke a yau da goyon bayan al'umma su suke. To za a je waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ma'aikatar lafiya ta Amurka ta ce gwajin da aka yi wa ɗaya daga cikin fasinjoji 'yan ƙasar ta 17 da aka kwaso daga jirgin ruwan nan da aka samu ɓarkewar cutar hantavirus ya nuna cewa yana ɗauke da ƙwayar cutar da za ta iya yaduwa. Wani kuma ya nuna alamun kamuwa da alamunta kaɗan-kaɗan haka. Following the 3 deaths of passengers earlier in the voyage, the ship. Wakilin BBC ya ce sakamakon mutuwar fasinjoji 3 a jirgin tun da farko ta sa a ƙarshe aka tsayar da jirgin a wata tashar ruwa a Tenerife a ranar Lahadi da safe inda ake aiki mai sarƙaƙiya na kwashe fasinjojin. Tun da farko dai da yake magana a Tenerife ɗin shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce matakin Amurka na kin yadda ta bi shawarwarin WHO na killace mutanen tsawon kwana 40 ka iya kasancewa da hadari. Mai rikon mukamin shugaban hukumar yaƙi da cutuka ta Amurka da Tirje Bhattacharya ya ce ya duba ya ga yanayin fasinjojin za a duba su ne a da hukumar duba da killace jama'a ta ƙasar amma ba lalle ne a killace su ba. Shugaba Trump ya yi watsi da martanin shawarwari ko bukatun da Iran ta gabatar a kan na Amurkan waɗanda za a shirya tattaunawar zaman lafiya a kansu. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce ba na son su kacokan abu ne da ba za a lamunta ba. Rahotanni da sun ce a ɓangaren ta Iran ta nemi a ware batun yarjejeniyar kawo ƙarshen rikici a mashigar Hormuz daga sauran batutuwa da suka fi sarƙaƙiya kamar shirinta na nukiliya. Wasu kafofi a Iran ɗin daga bayanan da aka samu daga kamfanin dillancin labarai na Tasnim da ya ɗan jibanci gwamnati sun ce martanin Trump ko alama bai daɗaɗa ko kuma bai sa hukumomin Iran ɗin sun girgiza ba, kuma Iran ɗin za ta gabatar da bukatu ne domin 'yancin kanta ba wai don ta daɗaɗawa Trump ba. Hukumomin Iran da sun saki 'yar fafutukan nan Narges Mohammadi wadda ta taɓa cin lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel. An sake ta ne a matsayin beli ganin yadda yanayin lafiyar ta ke ƙara taɓarɓarewa. A makon da ya wuce magoya bayanta suka yi gargaɗin cewa za ta iya mutuwa a gidan yari bayan da ta gamu da matsalar bugun zuciya har sau 2 a farkon shekarar nan. Amma yadda ita daga gidan kaso a Zanjan da ke arewacin Iran ɗin zuwa babban birnin ƙasar Tehran kuma an kyale likitocinta su yi mata magani. A shekara ta 2023 ne dai aka ba ta lambar yabo ta Nobel bayan an tsare ta a gidan sarka a kan fafutukar da take yi ta tabbatar da 'yancin mata da kuma neman a soke hukuncin kisa. Ta shafe yawancin lokaci a cikin shekara 20 da ta gabata a ciki da wajen gidan yari. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana fatan sannu a hankali ƙasarsa za ta daina dogaro da gagarumin taimakon kuɗi da Amurka ke bata. A wata hira da aka yi da shi a kafar yada labarai ta CBS News ya ce yana fatan Isra'ila za ta ƙarfafa alaƙa da kyautata dangantaka da ƙasashen gabas ta tsakiya a maimakon dogaro da tallafin na Amurka. Ya ce a yanzu na ga yiwuwar faɗaɗawa da ƙara zurfafa yarjejeniya da ƙawancen da muke da ƙasashen Laraba irin wadda ma ba mu taɓa tunani ba. A cikin shekara 10 da wa'adin zai ƙare a
Isra'ila taimakon soji na kuɗin da ya kai dala miliyan 38. Tun bayan mamayar da Isra'ila ta yi wa Gaza a 2023, taimakon da a da Majalisar Dokokin Amurka ke tsayawa kai da fata Amurka ta ba Isra'ilar a yanzu ya zama samunsa sai kila wakala ba tabbas. Rundunar sojin Morocco ta ce ta gano gawar ɗaya daga cikin sojojin Amurka biyu da suka ɓace a lokacin wani atisaye a kudancin ƙasar ta Morocco shekaran jiya a Asabar. A wata sanarwa da ta fitar ta ce an gano gawar ne daga teku bayan wani gagarumin bincike da haɗakar sojin Amurka da ita Morocco da kuma sauran sojoji na ƙawayen ƙasashe suka yi. An yi wa sojojin biyu gani na ƙarshe ne a kusa da wani gefen dutse na teku kusa da sansanin atisayensu a yankin kogin Dra. Sojojin sun je Morocco ne dai domin shiga atisayen shekara-shekara wanda Amurka ke jagoranta, wanda ya ƙunshi sojojin sama da ƙasashe 40. Labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su, kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya yi watsi da bukatun da Iran ta gabatarwa da Amurka na ganin an kawo ƙarshen yakin da suke yi da juna, da cewa abu ne da ko kaɗan ba za su amince da shi ba. Ɗaya daga cikin tashoshin talabijin na Iran sun ruwaito cewa bukatun na Iran da suka aikewa da Amurka ta hannun Pakistan da ke shiga tsakani sun kunshi kawo ƙarshen yakin daga kowane ɓangare, da dakatar da rufe tashar jirgin ruwan Iran da tabbaci kan nan gaba ba za a sake kai wa Iran ɗin hari ba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji. An dai shirya tsagaita wutar ne don samun damar tattaunawa kan hanyoyin da za a kawo ƙarshen yakin da Isra'ila da Amurka suka kaddamar a kan Iran tun a cikin watan Fabrairu. Abu ne da ake bin sa sau da kafa duk da sabanin da aka samu a tsakanin ɓangarorin. A farkon makon da ya gabata ne dai Trump ya sake jaddada cewar yakin da suke yi da Iran zai zo ƙarshe nan kusa. Sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce tilas ne a kwace sinadarin uranium da Iran ɗin ta mallaka kafin a ce an kammala yaƙi da ita. A jiya Lahadi ne shugaban ƙasar Iran ya yi wani jawabi duk da cewar bai danganta shi da bukatun Iran na kawo ƙarshen yakin ba. Ya ce ba za su risina kawunansu a gaban makiya ba, inda ya ce a duk inda ake tattaunawa ko yarjejeniya ko tattaunawa ta fahimta ta suka taso, hakan ba yana nufin miƙa wuya ko saduda ba ne. A wani sako da shugaban Amurka Donald Trump ɗin ya wallafa a shafinsa na Truth, ya ce ya karanta martanin wasu masu bayyana kansu a matsayin wakilan Iran a tattaunawar da ake yi, kuma bai amince da hakan ba, kuma abu ne da ko kaɗan ba za su amince da shi ba. Rahoton Khalifa Shehu Dokaji. To sai kuma dambarwar siyasar Najeriya, inda jam'iyyar hamayya ta ADC a ƙasar ta zargi shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa mai mulki ta APC da hannu wajen kafa jam'iyyar NDC. Wannan mataki dai a cewar ADC wata dabara ce ta raba kan masu jefa ƙuri'a ga jam'iyyun hamayya gabanin zaɓukan da ke tafe. An jiyo jam'iyyar na cewa an kafa NDC ne domin raunana haɗin kan adawa a ƙoƙarinta na kassara jam'iyyun adawa masu ƙarfi da za su ƙalubalanci gwamnati mai ci maimakon bunƙasa harkar dimokuraɗiyya ta gaskiya. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Leman ya aiko mana da wannan rahoton. Ana cewa a fagen siyasar Najeriya wannan dai wata sabuwar dambarwa ce ta kunno kai, inda jam'iyyar ADC ke zargin uwar jam'iyyar APC da kitsa bita da kulli ga jam'iyyun adawa. Suna masu zargin cewa fitowar jam'iyyar NDC a matsayin jam'iyyar da APC ta kakaba wa linzami domin dai jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu su haifar da rabuwar kawuna cikin ADC. Jam'iyyar ADC ta fito fili ta hannun Alhaji Faisal Kabir cewa wannan kisisi na ce ta siyasa da nufin gurgunta tafiyar ADC kafin babban zaben shekara ta 2027. Kuma babban dalilin mu na zargin cewa gwamnati ce ta kawo wannan jam'iyya domin ta kawo rabuwar kai a cikin jam'iyyun adawa da suke Najeriya shine kaga ita wannan jam'iyya da kake gani an nemi a mata rajista 2017, amma INEC ta ce bata cika wata ka'ida ba, don haka ta ita mata rajista a 2017. Sai gashi sai yanzu bayan shekara wajen 9 neman wannan rajistar ba a yi ba su je kotu sun nema a musu rajista a lokacin ba, sai yanzu shekara 9 kawai aka ce sun tafi kotu, sun je kotu ta ce a ba a musu rajista. Wannan lokacin da ya kamata su je kotun ma a musu rajista lokacin ya riga ya gama wucewa, amma saboda gwamnati tana da manufa a kansu na ganin cewa ta raba kan yan adawa, ta yi amfani da su ta jawo su yan adawa da fin dawo cikin ta, to wannan yasa aka je aka mata, wanda hakan kuma ya saba da electoral act, wanda yanzu haka suna kotu ranar 25 ga wata ba a fara sauraron wannan shari'a. Kuma sun manta cewa talakawan Najeriya jam'iyyar ADC suke, ko da wasu mutane ko babu wasu mutane ba ta kafa gwamnati a Najeriya, domin 'yan Najeriya sun gamsu cewa a halin yanzu mu kaɗai ne ba mu kawo ƙarshen matsalolin Najeriya.
To sai dai jam'iyyar APC ta wanke kanta kan waɗannan zarge-zarge. Na tambayi daraktan watsa labarai na jam'iyyar Malam Bala Ibrahim ko menene martanin su kan zargin cewa su da shugaba Tinubu ne suka kafa NDC har ma aka kulla cinikin wasu manyan 'yan siyasa masu karfin fada aji don rarraba kawunan adawa. Ina ganin akwai rudani a harkar 'yan adawan nan namu. 'Yan adawan nan kusan kullum suna sauya magana. Babu wani abu da ke faruwa a Najeriya a tattare da siyasar ƙasar nan wanda ba sa ɗora alhakin akan jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya. Babu wata alaƙa tsakanin jam'iyyar NDC da jam'iyyar APC. Sun yi wannan zargi a jam'iyyar ADC, yanzu kuma suna zargi a jam'iyyar SDP, suna zargi a jam'iyyar NDC. Kai akwai wata jam'iyya da za a ce an kafa ta a Najeriya da 'yan adawan nan ba za su ce jam'iyyar APC. In za su fuskanci matsalolin da ke damun su yi kokari su fuskance su yi adawa ta adawa da zafin jiki bai dai adawa irin wannan na zargi. Masu sharhi na ganin rarraba kawuna a matsayin babban makamin da zai baiwa jam'iyya mai mulki ta APC ko duk wata jam'iyyar adawa da ta yi karfi yin yadda ta ga dama. Shin jam'iyyun adawar kasar za su iya dunkulewa su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ko kuwa dabarun raba kama mai za su yi tasiri kafin zaben na shekara ta 2027? Wannan lokaci ne kawai zai nuna. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya. To har yau dai muna Najeriya inda mutanen da suka jikkata sakamakon fashewar nakiya a jihar Zamfara suka ce suna cikin mawuyacin hali sakamakon rashin ɗaukar su zuwa wani babban asibiti domin kula da lafiyarsu. A ranar Alhamis ne dai wata nakiya da ake zargin 'yan bindiga sun dasa akan hanyar Bagega zuwa Anka ta tashi, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutum 7 da raunata wasu da dama. Waɗanda suka ji rauni sakamakon fashewar dai sun ce har yanzu suna asibitin ƙauyen na Bagega, kuma Auwal Ahmad Janyo ya tattauna da wasu daga cikinsu kamar yadda za a ji a wannan rahoton nasa. To na ji rauni da hannuwa da kuma ƙafafun gaba ɗaya da su kakkari kuma wata gaba ɗaya su. Wannan ɗaya ne daga cikin waɗanda tashin nakiyar na ranar Alhamis a jihar Zamfara ya rutsa da su, inda ya ce irin girman raunin da ya ji yana buƙatar kulawar ƙwararru a babban asibiti. Ina sa a yi izini a kai na asibiti da kula da shi. Yanzu ana kula da kai inda kake? Ba ta kula ki suka yi da mu kawai da yana allurai ne ana wankewa. Wasunsu da na zanta da su duk da sun ce sun samu kulawa a asibitin Bagega, amma akwai waɗanda suka samu kariya yayin da wasu da dama suka ce harin ya yi lahani ga idanunsu. Yan direba nake ya muna cikin estalaki. Inda na ji rauni kaga hanci na ya yanke. Nan ne yanga saman goshi na kuma na yanke. Wanda fam ɗin ya tashi mota sai ta ɗaga sama. Ko da an ka je hona sai an ka je hona bisa wani dutse sai ya yanka man wuta. Yanzu ka samu kulawar asibiti musamman da ka ce ka rasa hanci da kuma yanka da ka samu a fuska. Gaskiya na samu kulawa ga asibitin nan da baki. Dan a kawo ni ba zan iya waɗanga maganganun da su. A kuɗi ita ma an ce na mutu. Sai an ce na mutu tun da ko da an ka zo ni ba na motsi. Dan kwana saura an toko su ne an ka baro ni cikin gawa sai da an ka koma sai an ka kware na ada ina dan motsi sai an ka dawo. Ido na ne ake rauni. Yanzu me kake bukata? A duk taimako muke bukata a gangan irin sai dawo. Samu wani wuri a kai musu asibitin da zai haɗa. Mazauna yankin na Bagega a jihar Zamfara sun ce direbobin motocin fasinja sun kaurace wa bin hanyar saboda tsoron taka nakiya, kamar yadda Hassan Abubakar Bagega ya shaida. Da yau akwai matsala ta tsoro da fargaba saboda ‘yan ta'addan da suke sa shi wannan nakiya abin fashewa. Ko yaushe ana tunanin kamar akwai wani wuri da suka laka wannan a nakiya shi yasa direbobi ba sa son biyan hanya. Kamar su hukumomi ba su zo ba kila su suna da hanyar da za su iya fita da su. Mun bi duk hanyar da ya kamata domin hukumomi su sani. To amma dai har yanzu ba mu san dalilin jinkiri na zuwa asibiti waɗannan bayan Allah zuwa babban asibiti ba. Na tuntuɓi kwamishinan watsa labarai da al'adu na jihar Zamfara, Honorable Mahmud Muhammad Dantawasa, domin jin dalilin rashin gaggawar fitar da waɗannan bayan Allah zuwa babban asibitin Gusau babban birnin jihar Zamfara ko kuma zuwa Sokoto. Irin wannan abu shi ita garin Bagega ya shiga cikin lungu, kuma ana tunanin su jami'an tsaro da yake aikin su ne kaga suna tunanin cewa wannan nakiya ba guri ɗaya aka dasa ta ba, an dasa nakiyan nan gurare daban-daban. To sun yi ta ƙoƙarin na wannan
scanning hanyar da motoci suke bi domin tabbatar da cewa irin wannan al'amari bai ƙara faruwa ba. Ni kuma ƙaramar hukumar mulki ta Anka ta ba da motoci suna garin Bagege yanzu haka da za a kai su waɗanda suke akwai mutum 3 da suka samu raunuka a idanu na shi chemical na wannan bomb ɗin da ya tashi ya taɓa musu idanu. Duka za a kai su babban asibiti take a nan cikin garin Gusau wadda aka fi sani da Befera Medical Center Gusau. Yanzu dai dala na kiya hanyoyi wani sabon salo ne na 'yan bindiga da suka addabi jihar Zamfara kuma da ke ƙara nuna damuwa kan girman matsalar tsaron da ta addabi jihar. Uwal Ahmad Jallau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. To a Najeriya dai rahotanni daga jihar Plateau na cewa akalla mutum 4 aka kashe yayin wani rikicin kabilanci tsakanin manoma da makiyaya a yankin karamar hukumar Barkin Ladi ta jihar Plateau. Mace-mace ko kashe-kashe ya kawo tarzoman da daddare an ɗauki lokaci ana ta harbe-harbe ba kakkautawa na tsawon awanni ya kai akalla awa 5 zuwa 6 ba ana harbe in ya lafa kaɗan ya dawo kuma yanzu haka ma haka garin yake a wannan hali na tsartsar duk da babu wani labarin an taɓa wani a wani gefe. To a kasance da mu a shirin hantsi domin jin wannan. Yanzu karfe 7 na safe ne saura minti 14 a Gauta jihar Neja da ke Najeriya da kuma Gawo da ke jamhuriyar Nijar amma kuma a Gawo ta Mali karfe 6 ne saura minti 14 na safe. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet BBC Hausa.com inda za ku iya karanta labarai da dumadumin su. Sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafinmu na sada zumunta.